bakwai shida ga watan takwas shekara ta 2021 miladiya na haihuwar annabi Isa alaihi salam. Dan ci gaba da karatu na tafsirin alqur'ani mai girma. Idan ba manta ba, muna nan cikin surfi furqan, kuma insha Allah yau za mu kai karshen ta. Allah ya ba mu ikon biyawa daidai da aiki da abin da ke ciki. Zamu tashi aya da muka fara bayani jiya lokaci ya sha kanmu, wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara. Me Allah ya ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا إِذَا أَفْلَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَكُونُ فِيهِ مُهَانًا. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yace wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar. Wawun dake wajen nan wawul atafci, ma'ana an yi atafinta akan bayanin da ya shude a baya. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر وباين الله نن da aka ce ibadur rahman sune wadanda ba su kiran wani Allah tare da Allah wajen bauta kenan. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق sanan ba su kisan kai wanda Allah ya haramta a kashe ta. An ko kaga an yi kisan kai to tana cikin rai wanda Allah ya wajabta a kashe ta kenan, saboda ta cancanci a kashe ta, kamar yanda bayani ya shude a jiya. Sa'annan wala yaznun ba su yin zina. Sun fahimci cewa zina yana daga cikin manya-manyan laifuka, suna daga cikin bayin Allah mummunai, da Allah yake cewa qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. A can gaba Allah ya bayani cewa su mummunai din nan walladhina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru mulumin. Da haka sun fahimci wannan, da haka ba su yin zina. Da haka Ubangiji ya ce wala yaznun. Lafazin zina da aka ce ba su yin zina a nan ta shafi zina kowace iri. Ka san zina ta kasu gida-gida. Akwai zina tsakanin namiji da mace, wanda ita aka fi sani tsabage na tashi ba. Kwanciya wacce take tana wajabta hukunci in mutum mai aure ne. In ba mai aure ba ne tana wajabta a masa bulala. Sannan yana amsa sunan zina luwadi, ma'ana wajen hukunci kenan, dan dukkanin su kokarin bin sha'awa ko biyan sha'awa ne. Sannan yana amsa sunan zina madugo da mata sukan yi. Sannan yana amsa sunan zina da ake magana a nan wala yaznun, biyan bukata ta hanyar mutum ya kwanta da dabba ko ya kwanta da gawa ko abin da ya kama da haka, dukkanin shi da istimna'i, dukkanin waɗannan suna cikin wala yaznun. Ubangiji ya ce wa may yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata zalika, wannan abin da aka ambata a baya, kaga zalika ismul ishara ne, alladhi ya'udu ila al-madhkur, yana komawa zuwa ga abin da aka ambata a baya. Abubuwan da aka ambata a baya guda uku ne: la yad'una ma'allahi ilahan akhar, wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, wa la yaznun. Da haka da aka ce wa may yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan abin da aka ambata, yana nufin duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin su, ba wai sai mutum ya hada duka ba. A'a, idan mutum ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan ababe da labarin su ambatan su ya gudana, yalqa athama, zai hadu da uquba, zai hadu da jaza, sakamako na laifin da ya aikata. Yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyama, za a ninka mai azaba ranar tashin kiyama. Wa yakhludu fihi, sannan idan ya shiga wannan azaba zai dawwama fihi, a cikin wannan azabar muhanan, yana abun kaskantarwa, abun wulakantawa. Lafazin yudha'afu lahu al'adhab, za a ninka masa azaba, wannan adalci na Allah subhanahu wa ta'ala yakan ninka azaba ga wasu daga cikin bayi. Daga cikin su akwai lokacin da Allah ya zabarar da matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace ya nisa annabi may ya'ti min kunna,
bifahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adhabu dhi'fain wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Kasancewar ku matan manzon Allah ya bai dace a ce an same ku da laifi ba, irin laifin da gamagar mutane suke aikatawa. Tunda kuna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kamata a ce kun fi kowa tsantseni da kuma kiyayewa. Haka Allah yake cewa wata aya, ula'ika lam yakunu mu'jizina fil ard wa ma kana lahum min dunillahi min awliya yudha'afu lahum al'adhab ma kanu yastati'una sam'a wa ma kanu yubsiruna. Wannan ababun azaba kenan, ababun abin da ya shafi lada nan ma Allah yakan ninka. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira wallahu yaqbid wa yabsut wa ilayhi turja'un. In tuqridu Allah qardan hasanan yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. Innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasanan yudha'afu lahum wa lahum ajrun kabir. Naka ababun aikin da'a, idan bawa yayi da'a ga Allah yana mai imani, Allah yana ninka masa, irin yanda kuma in ya saba wa Allah ubangiji yana ninka masa. Idan mutun yana saban Allah ko yana aikin da'a, abinda ke sa a ninka masa a yanzu akwai amfani da zuruf, zarf zaman ko zarf makan. Lokacin da aka ce wata mai alfarma ya shigo, kamar a ce wata Ramadana, to kaga duk wanda ya saba wa Allah ya keta alfarma wannan watan kenan, da haka za a ninka mai zunubi ne. Haka duk wanda ya da'a ga Allah a cikin wata wanda yake mai alfarma, to kaga za a ninka mai lada ne shi kuma. Sai kuma zarf zaman, wanda ya je yanzu haramin Makka ko haramin Madina ko Kudus, kaga wurare ne waɗanda suke da kima da daraja a zukatan musulmi. Duk wanda ya da'a wa Allah a wannan wurare, za a ninka masa lada ne sakamakon ya girmama alfarma wannan wurin da Allah ya girmama. Haka idan ya keta alfarma wannan wurin, ya saba wa Allah a wannan wurin, ya yi zina ko ya yi luwaɗi ko abin da ya kama da haka a haramin Makka ko abin da ya kama da haka, kaga shi ma za a ninka mai azaba kenan. Allah ya tsare mu. Allah ya ce illa man taba, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan ومن تاب وعمل صالحا فأولئك فإنه يتوب إلى الله متابا. وبنجي سبحانه وتعالى يتي إلا من تاب سيفا وندي توبا وآمن سنيه إيماني وآمل أملا صالحا sannan ya aikata aiki nagari. Fa'ula'ika, irin waɗannan, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, ubangiji yana musanya musu ayyukan lada, ma'ana ayyukan da suka aikata na sabo na laifi, ubangiji sai ya burkida musu su, a juya musu su a madadin banna, a madadin sabo, yanzu sai su zamto lada. Wa kana Allahu ghafurar rahima, ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kasance ghafuran, mai yawan gafara ne ga bayin shi in sun tuba gare shi, sannan rahiman, mai yawan jin kai ne. Wa man taba wa amila salihan, yanda lamarin yake, duk wanda ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila salihan kuma ya aikata aiki nagari, fa innahu yatubu ila Allah, to shi wannan yana tuba ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mataba tuba ta gaske. Wannan ayat ta yi magana cewa duk wanda ya tsinci kanshi a cikin ɗaya daga cikin zunubai da aka ambata, shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana hada Allah da wani wurin bauta, ko kuma ya tsinci kanshi cikin ya kashe rai, ko kuma ya yi zina, Allah ya kiyaye. Duk waɗannan laifukan idan bawa ya aikata ɗaya daga cikinsu ko kuma ya aikata su duka, Ubangiji ya ce in ya tuba kuma ya bi bayan wannan ayyukan da ya aikata bayan tubar, ya bi su da ayyuka nagari, Allah ya ce fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, waɗannan ana musanya ayyukan da suke aikatawa na ɓanna a musanya su da ayyuka waɗanda suke na alkhairi.
malamai sun masa fassara guda biyu. Fassara ta farko suka ce abinda ayat take magana shine duk wanda yake sabawa Allah lokacin da yace ya tuba, in da ya tuba ce ta gaskiya, to abinda ke biyo baya shine da yana shan taba yanzu sai ya dinga shan lemun kwalba, da yana zina yanzu sai ya aure ya je ma matar shi. Dan an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah idan ɗayan mu ya kwanta da iyalin shi meye matsayin shi? Manzon Allah ya ce lada za a bashi. Aka ce ya manzon Allah mutun ya biya bukatar shi wajen matar shi kuma a bashi lada? Manzon Allah ya ce ku bani labari inda ya je ya biya bukata inda ba matar shi ba me za a bashi? Aka ce zinubi za a bashi. Ya ce to nan da ya biya a inda matar shi ne bukatar tashi kenan me za a bashi? Lada za a bashi. Manzon Allah a wannan hadisin yake cewa hatta ma taj'alu fi fi yamra'ataka, abinda kake ba matarka ta ci, abincin da kake bata, duk abinci a gidanka in matarka ta ci lada ake baka. Da haka suna aikata aikin sabo, amma yanzu tunda sun tuba sai Allah ya musanya musu tubar su ta katange su ga barin sabawa Allah, ga barin aikata ayyuka na sabo. Da suna kashe mutane amma yanzu sun tuba, sai dai su tambaya yaushe za a je jihadi, za mu bi ku don mu yaki, mu mayaka ne mun iya kisa mu je mu kashe kafirai. Wannan shine fassara ta farko. Fassara ta biyu da suka ma'ayar fa ulaika yubaddilullahu sayi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima, ayyukan da suka aikata mutun yayi kisan kai, yayi shirka ga Allah, an rubuta zunubai suna nan a ajiye, an ajiye su. Lokacin da bawa yace na tuba ya Allah, in dai tuban nan tuba ce taubatan nasuha, abin da ke faruwa shine zunuban nan ba shafe su za a yi ba, ba kankare su za a yi ba. Allah sai ya ce da mala'iku duk zunubi daya a mai da shi ya zama lada daya, duk inda zunubi yake a juya shi ya zama lada. An kafa hujja ta hanyar kawo hadisi wanda Imam Suyuti ya kawo su a cikin littafin shi Ad-Dururul Manthur, haka Ibn Abi Hatim ya kawo cikin tafsirin shi, shima da wasu daga cikin malamai da suka rubuta rubuta cikin tafasir manya-manya, cewa ranar tashin kiyama za a zo da wani bawa cikin bayin Allah subhanahu wataala. Idan aka zo da wannan bawan, sai Allah ya yi magana da mala'iku cewa ku bujiro masa da ayyukan shi, sai a ebo ayyukan shi, sai a nuna masa ayyukan, amma Allah zai ce da su ku boye manyan laifukan shi kada ku bayyana masa, sai a nuna mai ƙananan laifukan. Idan aka nuna mai ƙananan laifukan zai kalle su, sai ya tabbata ya samu matsala, ya tabbata ya samu kanshi cikin matsala da halaka, sai a ce da shi to amma ka tuna ka tuba lokaci kaza a rayuwarka ta duniya? Ai a wannan lokacin da ka tuba Allah ya karɓi tubarka. Sai ce to alhamdulillah, alhamdulillah. To yanzu ya ake ciki, sai Allah ya ce da su ku masa albishir, duk waɗannan zunuban da kuka nuna masa an musanya mai su, yanzu ya daɗa kallon takardar ya gani. Ba wannan zai daɗa kallon takardar da ya kalli zunubai a da, sai ya ga bai ganin zunuban kuma, sai ga duk sun juya sun zama lada lada lada. Idan ya bi su ya ga ladar da yake gani, ma'ana sai ya tambayi mala'iku ya ce ya ga kuma abin ya juya? Sai ya ce Allah ne ya ma kyauta, duk wannan sabon da kai an juya shi yanzu ya zama lada sakamakon ka tuba, kuma Allah ya karɓi tubarka dan ya kalli niyyarka lokacin da ka tuba. Sai ya ce to ya mala'ikun Allah akwai wata magana fa? Sai menene ya saura? Ya ce akwai wasu kituma kituman zunubai da na aikata, su ma ban gansu ba, a nemo su, su ma a juya su mana, ma'ana saboda ladan ya hawa da yawa. Haka an samu a cikin tafsiri na farko-farkon surar Al-Hijri, inda Allah yake cewa rubama ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimina, da yawa waɗanda ba musulmai ba sai sun ciji yatsa suna cewa ina ma ashe su musulmi ne, ku kalla ba mummunai ba, a'a ina ma ashe su musulmi ne kadai, ya kai musulmi ka gane kai dan gata ne. Abinda zai faru ranar tashin kiyama, musulmi waɗanda suka saba wa Allah za a sanya su a gidan wuta da nufin a kankare musu zunubansu. Idan aka sanya su a cikin wuta ana kokarin kankare musu zunubansu, za a kai lokacin da manzo Allah zai zo ya cece su, a sai a fito da su dukka. Ya ku mala'ikun da ke tsaron wuta, duk wanda yake mutum ne musulmi, yau a fito da shi, kwanan shi ya kare a cikin wuta, in dai musulmi ne. Waɗanda za a bari a ciki su ne waɗanda ba musulmi ba, kowane addini suke yi ba za a fitar da su ba. A lokacin nan za a fito da waɗanda suke musulmi, gaba ɗaya sun kone, ba ka ganin komai a jikinsu sai idansu ya yi ja, amma komai ya kone irin yadda gawashi yake garwashi, in ya gama konewa kuka watsa mai ruwa yake dan hayaki, haka za a ciro su ga sunan suna hayaki, fatar su tana kara tana tus tus, alaman bayyana fita. Idan an fito da su za a ce to silayi, za su tafi wani ruwa da ake kira ma'ul haya, za su je su yi wanka.
gabanin su je su yi wanka za su yi ta kuka manzo Allah zai ce ya isa kun shiru ya isa ba za su iya hakuri ba sai sun yi kaman su shiru sai su yi ta kuka manzo Allah ya ce menene yasa kuke wannan kukan ne sai ya manzo Allah lokacin da ake cikin wutan nan aka yi ta musu gori waye muku gori sai kafirai arna suka yi ta musu gori suna cewa musuluncin ku bai amfana muku komai ba sun shiga wuta kuma ga ku a wuta ya kamata a ce musulmi ya makanshi alam na sharaha kamar yadda ake cewa kakka bari ka shiga wuta Allah tunda yayi ka musulmi bai yi ka dan ka je wuta ba yayi ka ne dan ya kai ka aljanna asali ba kai ka roki Allah yayi ka musulmi ba da kwai hikimar da ta sanya ya jefo ka ka fado karkashin turba ko karkashin gida na musulmi dan ka tsare kanka da kanka dan ka cikin waɗanda za a ciro a cikin wuta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana cewa mutun na karshe wanda za a ciro a cikin wuta shine mutumin da za a ihun shi zai yi yawa zai ta ihu a cikin wuta ihun sa yayi yawa sai Allah ya ce da mala'iku a je a ciro wannan da yake ihu ya damu mutane idan aka kira shi za a fito da shi a fito da shi wajen wuta gabaki dayanta sai yayi ajiyar zuciya wai idan aka fito dan ya fito sai ubangiji ya magana shi ya kai bawa na me yasa kake ta ihu sai ya ubangiji zafin wuta ya wuce yawa in yana wuce yawa ya wuce yawa ya ubangiji sai ce amma kai bawa na nemi abin da bai kai wannan wuta a duniya ba wajenka me yasa ba kai ba sallah biyar nace ka tsare min su ba kai ba sai ya ubangiji ayi hakuri sai ce ai an riga an gama hukunci dama ihun na kira ka inji me yasa kake yi na sani amma ina so in je ne da haka a mai da shi sai ce ya ubangiji ina da magana ya ubangiji na tabbatar ba komai yasa ka fito da ni ba sai dan rahama in kana nufin in zauna a cikin ya Allah ba za ka ce a fito da ni ba ya Allah kakka ce a mai da ni ka wuce haka ya Allah sai Allah ya ce to an barka yanzu ka roki me kake bukata sai ce shi a bar shi anan kawai ka tunano duk wata bukata da ya ce ba wata shi ka a mai da shi a bar shi anan kadai shi an gama mai sai to shikenan mala'iku ku bar shi anan ba za ka roki wani abu ya ce ba abin da zai roka an ce a inda za a aje shi a matakin farko za a fuskantar da shi yana hango inda wutar take wato can yana jiyo ihun yan wuta sai yake tuno da rayuwar da aka yi sai firgici ya dinga kama shi sai ce ya ubangi mala'iku ina da magana amma Allah magana akwai magana sai ce ba ka ce ba ka da magana ba an ce ka faɗa abin da kake yace in kuma magana akwai magana sai ya ubangiji abin da nake roko a karkatar da ni in daina kallon wajen in juya in kalli ɗayan wajen sai ce ya kai bawa na ce duk wani abu da kake da bukata kake da shi ka faɗi tun farko a yanzu bayan wannan ba za ka roki wani ba ya ce ma wara a zalik ba zan roki wani abu shi ne kawai bukata na ka dai tunano ya ce babu shi kenan sai a juyo da fuskar shi idan aka juyo da fuskar shi yana zaune sai Allah ya suranta mai wata bishiya ga ta can inda yake nan wurin ba inuwa kuma ba rana saboda rana ta gama aiki tun a ranar kiyama a filin alkiyama rana za a sanya ta a cikin wutar jahannama kowa na gani shi kenan aikin ta ya gare ya iza shamsu kuwirat rana aikin ta ya kare ka duba zafin rana ka duba tazarar dake tsakanin bil adama da rana duniyar mu ka duba tazarar dake tsakanin ta da rana amma rana gaba ɗaya duk girman ta idan masu lissafi waɗannan turawa sun ce rana kwallon rana ya girma wannan duniyar ta mu so adadin bai iya faduwa ta ninka duniyar mu ninkin ba zai kwatantu ba girman ta amma za a tsoma ta cikin wutar jahannama ta bace ba ta ina take ta bace saboda wutar jahannama ita ma kogi ce mai zaman kanshi ana juyo da wannan bawan sai ya hango wannan bishiyar sai ya ubangiji akwai wata bukata kuma fa bayan ya dan dade yana ta hango inuwas sai ya ubangiji ina roko a kai ni karkashin wacin inuwas a ce ka ce shi to me kuma kake bukata yace shi bai ce a sa shi a aljanna ba duk wani nau'i na ƴaƴan ice da ka sani akwai Allah yace walahum ma yad'una sannan duk abin da suka ce a kawo sai an kawo musu salamun qawlan min rabbir rahim aminci wannan zance ne za su dinga jin shi aminci ya tabbata gare ku shi yasa ya tabbata cikin sahihu muslim manzo Allah ce idan ƴan aljanna sun tabbata aljanna ƴan wuta a wuta sai Allah ya ce assalamu alaikum ya ahlul janna amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku ƴan aljanna bayan wannan kalmar dan aljanna me yake bukata ku Allah ya sa mu ji wannan kalmar Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su ji wannan kalmar. Dan haka wannan bawon a ƙarshe Allah zai ce bawa na kenan. Ka tashi ka je a bude masa aljanna ya je ya duba inda aljanna shi take. In ka je ka dubo ina so ka zawo ka ban labari.
dan yaje zai bi ya bi dama manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk mutumin da ke rayuwa a Kaduna ba a Kaduna manzon Allah ya ce ba misali zan yi duk wanda yake rayuwa a Kaduna Central Market ko Ceceniya ko Bitinariya ko ma wace idan aka tashi kasuwa yanzu nan mun tashi karatu kowa in ya bi kwanar da zai tafi ya san gidan shi ko bai sani ba akwai wanda ya tambaya ce kai na manta hanyar gidanmu da Allah tuna mu kowa in ya tafi ya san inda zai tafi ran aljanna ranan da zamu shiga aljanna ana bude kofa wallahi kowa Allah ya sanya mai ya san inda zai je yanda ka san an yi programming din abin mutum ya san inda zai tafi kawai daga yan aljanna kowa zai kama daga wannan ana bude mai zai je kama hanya ya tafi yana tafiya yana tafiya da ya je zai shiga aljanna shi zai dau adadin lokaci mai tsawo ya shiga can ya bude can ya leko can sai ya dawo a guje ya ce ya ubangiji aljanna ta ta fita kowa girma shine talakan aljanna malam sai aljanna ta ta fita kowa girma a ce kai din Allah ya ce a ya ce wallahi ubangiji ta ta fita kowa ka ganta kuwa ce wannan aljanna taka da ka shiga ita ce koma baya domin girman duniya ce gabaki ɗayan duniyar da ka rayu girman ta ne gaba daya kuma taka ce kai kadai sai matanka girman duniya to ma girman duniya ma Allah ya ji kan malar rago dora yace mu ko unguwan nan ma aka ba mu ce girman unguwan nan unguwar su musu ko a baka girman Kaduna to ina zaka ina zaka ɗaya daga cikin malamai yana cewa a magana aljanna da ake ko kalma ɗaya da zaka fahimci aljanna ta fi komai daraja ko da Allah ya ce wa ridwanun minallah Allah zai ce na yarda da ku duk wanda Allah ya ce na ko anan duniya an Allah ya yarda da mutum me kake gani a al'amuran shi anan duniya Allah ya ce ya yarda da bawa ya kake gani sai ku ga ana ta kokarin a kai shi gasa kuma ku yi ta mamaki to ina a lahira kuma ga ka ga Allah kuma wanda ya da'a ga Allah ya yi da'a mai kyau duk satin duniya a irin lissafin duniya za ku je kai ma Allah ziyara za a je walima a fadin Allah duk sati amma wanda bai yi aiki sosai ba shi in ya je a karan fari ran da za a je na sati na gaba da sati na gaba shi ba da shi za a dinga buwa ba Allah ya sa mu dace kada lokacin ya kare anan ko ubangiji ya ce wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba wal ladina la yashhaduna zura subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina la yashhaduna zura bayin Allah mummunai dinnan da ake magana su ne wadanda ba su sheda zur la yashhaduna ko dai zanto ba su ba da sheda ta ƙarya ko kuma zanto ba su halattar inda ake magana ta ƙarya duk zai iya daukan ma'anar su ba za su yi magana ta ƙarya ba sannan in ana magana ta ƙarya wa idza sami'u al-lagwa a'radu anhu duk inda suka ji ana magana zance wanda bai dace ba zagin manzon Allah zagin al-Qur'ani ko abin da yake kama da haka ko ana gulma ko ana giba in sun isko ana wannan ba su zama wajen tashi suke wa idza sami'u al-lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtagi al-jahilin mu ba ma zama inda jahilai suke aiki dan haka la yashhaduna az-zura idan aka ce az-zur ana nufin ƙarya wacce darajarta ta wuce ƙarya fajtanibur rijsa min al-awthani wajtanibu qawla az-zur ana ce mata ƙarya amma idan ta girma mukina dan haka ubangiji subhanahu wataala ya ce wa idza marru bil lagwi idan sun wuce ta inda ake al-lagwu lafazin al-lagwu daga laga shine sauti da tsuntsu yake fitar wanda bai da ma'ana ma'ana sautin tsuntsu in yana fitarwa me yake cewa bai da ma'ana shi yasa ake ce ma firamar amfani al-lagwu dan haka idza marru bil lagwi
ma'ana in sun wuce ta inda ake yasassan zance marru kiraman sai su wuce suna masu karrama kansu su ba za su zauna a wajen ba sai su wuce suna masu mutunci asalin lafazin alkaram dabba larabawa sukan ce ma dabba annaka taguwa kenan ko sukan ce mata alkarimatu idan ya zamto dabbar ta siffantu da wata siffa guda daya dabbobin larabawa kamar macen raguma akwai waɗanda ake samu idan aka zo za a tatsi nonanta ba ta bari akwai wacce idan ana tatsan nonanta ana tatsa za ta bari amma da ƙyar za a tatsa akwai wacce idan aka zo ana tatsan nonanta har kawar da kai ma take kamar ba ta san me ake ba to wannan kawar da kan da ta yi haka sai suka sa mata suna karima wannan mai karamci ce ita ta bari an yi ba to wannan karamcin shine duk inda kaga ana wani abu wanda bai dace ba ba na mutunci bane to ka kawar da kanka kai sauri ka ba wajen shine idza marru bil lagwi marru kiraman walladhina yaquluna walladhina idza dhukiru bi ayati rabbihim sune wadanda idan an tunatar da su ayoyin Allah an musu wa'azi da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala an biya musu ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala lam yakhiru alaiha lam yaskatu alaiha kenan walam yaqau alaiha su ba su wucewa a biya ayoyin Allah ko ayi musu wa'azi da ayoyin Allah ba su wucewa ba su saurara ba suna summan kurame wa umyanan kuma suna makafi a'a ba su haka ya suke yi idan an biya musu ayoyin Allah zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun idan an biya musu ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala su suna tsayawa su saurari abinda aka biya na ayoyin Allah akan su haka kuma su kalli abinda ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala suke cewa dangane da su kenan walladhina yaquluna rabbana sune wadanda suke cewa rabbana ya ubangijinmu hablana min azwajina kama na baiwa kama na kyauta min azwajina daga cikin matan da ka azurta mu da su wa zurriyatina da kuma zurriyar da ka azurta mu da su me za ka yi mana baiwa qurrata a'yunin ka ba mu abinda in mun kalla za mu ji sanyi a zuciyarmu idan mun kalla za mu ji dadi a ranmu a cikin matan mu ka ba mu irin waɗannan a cikin ƴaƴa da zaka ba mu irin waɗannan shine qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama ka sanya mu zamto kuma jagorori ga masu tsoronka lafazin imama asalin shi ana nufin a'imma kuma yanda Allah ya ce waj'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun wannan yana daga cikin addu'o'i da bayin Allah suke yi daka ashe mummuni musulmi a duk inda yake ya wajaba a gare shi ya dinga addu'a shi ma Allah na roke ka hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama shaykhul islam ibn taymiya cikin majmu'u fatawa nashi a cikin juz'i kusan na 16 ko 17 karkashin tafsirin wannan sura yayi bayani mai ban kai sosai karkashin ayoyin da muka biya ina bada shawara wa kaina da daliban ilimi su kokari su nemi wannan mujalladi dan su ga bayanan da yayi waɗanda suke masu ban kai sosai yayi bayanai waɗanda suke suna da fa'ida matuƙa karkashin wannan ba lokaci da za mu biya wasu daga cikin su nan da suke wannan addu'ar daga cikin bayanin da malamai suka yi rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin ya Allah ka ba mu ƴaƴa ka ba mu mata waɗanda in mun kalle su za mu ji sanyin rai za mu ji zuciyarmu ta samu natsuwa in mun kalle su sai mu ji natsuwa a cikin ranmu wannan a duniya ake nufi ko a lahira idan ka kalla a duniya ne amma aikin aina zai tabbata a ƙarshe a lahira kamar yaya idan Allah ya baka ƴaƴa a nan duniya ya baka mata waɗanda duk sanda ka kalle su sai ka ji sanyin rai abinda ke biyo baya za su aikata aikin alkhairi a nan duniya kenan idan an mutu kuma a gidan lahira za ku taimaki juna wanda ya fi aiki a cikin ku zai fa'idantar da wanda aikin shi yayi ƙasa da wancan kamar yaya yanzu dau misali duk wanda Allah ya bashi ƴaƴa sai zamto ƴaƴan sun yi da'a ga Allah ranar tashin kiyama sai akai dace uban wuta rashi ko da yake rashin dace ne wannan ku sai akai rashin dace Allah ya kiyaye uban wuta rashi amma ƴaƴan aljanna za su to alƙawarin Allah in dai har ƴaƴan nan sun yi da'a ga Allah abin yanda yake shine za su ya ubangiji ba za mu je aljanna ba me yasa ba za ku je aljanna ba ya ubangiji aljanna ka ba za ta mana dadi ba mahaifi na wuta ko mahaifiya na wuta taya za a yi ta dadi duk sanda aka tuno da wannan za a ji ba dadi sai ubangiji sai to ai wai mahaifan nan da ku ba su yi aiki ba sai su ce ya ubangiji amma sun mutu suna musulmi alƙawarin ka shine kafirci wanda ya mutu da kafirci ba aljanna amma mu yanzu maganar da muke shine sun mutu suna musulmi
Ubangiji sai ya ce ku je ku kamo hannunsu na yafe musu. Amfani na ɗaya kenan. Amfani na biyu, a'a, mahaifin ya shiga aljanna, mahaifiyar ita ma ta samu aljanna, amma sai dai kayya shi ɗan yana daraja ta 70. Ka san manzo Allah ya ce inna fil jannati mi'atu daraja. Aljanna Allah tana da mataki 100. Ma baina kullu darajatin kama baina as-sama'i wal ard. Aljanna tana da daraja guda 100 ne tsakanin kowace daraja, irin yadda kake hango sama. Duk da cewa mu mun saba an kai haka kana cewa sama kake hangowa, amma ba sama kake hangowa ba, kana hango giragizai ne. Amma ainihin sama ba za ta taba hangowa ma ba, idan ka bai iya hangota asalin sama. Saboda tazaraka da ita shekara 500 ce, tafiya shekara 500 ce, kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka tafiya ce wacce take mai nisa. To ka gani kenan, an samu daraja ta 1, ta 2, ta 3, ta 4, ta 5, sai aka tambaya wai dan mu ko yana ina ne? Mala'iku su ce dan nan naku ai yana daraja ta 70. Yace to mu kuma daraja ta nawa ake? A ce ai ta 6 ne. Ta 6 kai tazarar ta yi yawa. Tazarar ta yi yawa sosai. To ana nan wanne ne ba za a dade ba? Sai Allah ya ce mai waɗannan iyayen, sai ya ce mala'iku a canza musu destination, a canza musu wurin zama. Su fito daga wannan aljannan su koma inda destination na daraja 70 take, su je gidansu na can, can aka mayar musu da shi. Ba wai wannan aka dauka aka kai can ba, ai wannan aljannan da ke nan da ka hau ta samanta, gado da ke cikin can, gadajen da ke ciki ba irin nan bane, akwai canji malam, dan aikin ba iri ɗaya bane. Kujeru, ƴan shila, naman da ke ciki, matan hurul ina, akwai bambanci malam. Don haka duk daraja da an samu, an samu canji, an samu karin quality, an samu upgrade, darajar ta karu. Don haka sai a ɗaukaka su zuwa ga can. Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin lati alhaqana bihim dhurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay. Ba za mu rage musu komai ba, wannan daraja ce da karramawa ta Allah, sai a ɗauko a kai. Don haka nake kira a wannan gaba cewa duk wanda Allah ya azurta shi da ƴaƴa, musamman a irin wannan zamani, musamman a irin wannan ƙasa tamu, yayi iya kokarin shi, yayi iya dagewar shi, ba su ilimi na addini, yayi iya kokarin shi, ba su ilimi na addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min thalath. Duk dan adam in ya rasu, ayyukan shi sun kare in banda guda uku. A ciki ya faɗi wata gaba wacce take mai dadin ji, yace awwaladun salihun yad'u lahu. Mutun ya bar da nagari, mahaifin ya tafi, amma duk lokacin da ɗan nan ya tuna da wani aikin alkhairi da ya yi, sai ce ya Ubangiji ina roƙonka ka kai lada kabarin baba, ya Ubangiji ka kai lada zuwa ga kabarin mama, ko ya aikata wani aikin alkhairi, ko ya gina wani gida, ko ya gina wani masallaci, ko ya gina wata makaranta, ko ya aikata wani aikin alkhairi, ya ce wannan waƙafi ne, ladan Allah ka kai ga mahaifina. Allah ya sa mu dace. Ko ya bada wani abu wanda yake sadaqatun jariya, qur'anai a masallaci, ko ya siya kafet din masallaci, ko ya haskaka masallaci, ko abin da ya kama da haka, ce ladan Allah ka kai ma mahaifina. Duk wannan akwai malamai da sun tabbatar ladan zai isko waɗancan bayan Allah. Allah ya jikamu da iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da malamanmu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce su waɗannan bayi suna cewa hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman ulaika yuzawna al ghurfa. An biya go ulaika, Allah ya ce kaga waɗannan almawsufuna bima dhukira, waɗanda aka siffanta su da abinda kaji an matan shi tun daga inda aka ce wa ibadur rahman, ulaika waɗanda suka tattaro waɗannan sifofin, yujzauna al-ghurfata, za a sakanta musu ta hanyar ba su ghuraf. Ghurfa ana nufin ghuraf, da Allah ya ce lahum min fawqihim ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar wa'ada Allah la yukhlifu Allah al-mi'ad. Suna da wasu irin benaye, wasu irin gine-gine a gidan aljanna Allah ka sanya mu a ciki, da haka irin waɗannan za a sakanta musu da gidajen aljanna bima sabaru, sakamakon abinda suka yi haƙuri a kan shi a nan gidan duniya. Wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama, za a dinga haɗuwa da su a cikin gidan aljanna, ana musu sallama, ana musu gaisuwa, salamun qawlan min rabbir rahim, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Nan da aka ce ulaika yajzawna al-ghurfata bima sabaru, an fadi as-sabru amma ba a fadi al-masburu alaihi ba, ma'ana an fadi hakuri amma ba a hadi, ba a fadi abinda aka mai hakurin ba. Me suka mai hakuri? An ce an yi haka ne li ya ummu
jami'a ma sabaru alaihi fid dunya, dan ya kewaye duk wani abu wanda suka yi hakuri a nan gidan duniya duk ana nufin shi. To dama Ibn al-Qayyim a cikin rubuce-rubucen da yana cewa shi fa hakuri ya kasu gida uku ne, ko biyu ko uku. Akwai as-sabru fi ta'atillahi, mutum ya yi hakuri wajen da'a ga Allah. An kira sallah, ka ba abin da kake, ka je kai, sai ka yi hakuri za ka iya wannan. Duk wani abu na kiran Allah, sai bawa ya yi hakuri zai iya amsa wannan kiran. Sannan as-sabru an ma'asiyatillah, ko fi tarki ma'asiyatillahi, mutum rai innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, duk rai yana son a saba wa Allah. Wanda mutum zai biye ma zuciyar shi, da kullun zai sha giya, da kullun zai yi gina, da zai yi sata, da zai yi kaza na sabu, amma me yasa baya yi? Tsoron haduwa da Allah yake. Kaga ya ba kan shi hakuri, kaga wannan shi ma as-sabr ne, bi ma sabr. Na uku shine as-sabr ala aqdarillahi, mutum ya hakuri bisa kaddara da Allah yake sauko mai da ita. Da yana da kuɗi, yanzu kuɗi sun tafi. Da yana da ƴaƴa, yanzu Allah ya anshe su ɗaya bayan ɗaya. Da yana da mata mai kirki, ta rasu yanzu wacce ya auro ta sa shi furfura ba a je ko ina ba. Da yana da kaza, yanzu kaza ya zo. Da kaza ne, wannan hakuri na kaddara da Allah ya ma, shi ma hakuri ne mai zaman kanshi. Da haka yujzawna al-ghurfata bima sabaru, za a sakanta musu da gidan aljanna sakamakon abinda suka yi mai hakuri na rayuwar duniya. Dama hakurin da ake duka na shekara nawa ne? Shekaru 40 ne ko 60? A amaru ummati 60 aw 70, zalla ce al'umma ta shekarun su 60 ne ko 70, qalla ma yujawizuhunna, kadan ne suke tsallake wannan shekarun, kadan ne suke tsallakewa, amma 60 70 ne sai a girbe, 60 70 sai a girbe. Duk wanda ya shekara 40, to Allah ya fara daga mai kafa, yana jin nauyin shi. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, ya zo a wani hadisi da ake biyawa wanda Imam al-Baihaqi ya fitar cikin Shu'abul Iman in ban manta ba, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya shekara 60 zuwa 70, to Allah yana cewa mala'iku a sauƙaƙa mai wajen rubuta mai zunubai. Wani zunubi za a rubuta mai? Sai zunubin da dole a rubuta irin shi, amma dai zunubi sama-sama ne, ku dinga dan daga mai kafa. Wannan ya kusa haduwa da ni, bai kamata a ce yanzu yana aikata zunubi ba, in yayi a dan daga mai kafa. Ya zo a hadisi wanda Imam Muslim ya fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa thalathatun, Imam al-Bukhari ko Muslim yana cewa thalathatun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyama, mutane uku ran tashin kiyama Allah ba zai musu magana ba. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai dube su duba na tausayi da rahama ba. Wala yuzakkihim, ubangiji ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba wadda take mai radadi a cikin su. Sai yace shaykhun zannin, mutumin da ya kai furfura ta fito mai amma har yanzu bai daina zina ba, wannan Allah ba zai ji kunyar azabtar da shi ba. Ya ga wani hadisi da ake kawowa, manzon Allah an ce ya ce Allah yana cewa furfura, farin gemu, farin gashi aka ya fito wa mutum haske ne na Allah. Allah yana jin kunyar ya kona hasken shi da wutar shi. Da ka ya kai dattijo da ka fara furfura, nisanci saban Allah. Allah ya taimake mu. Ulaika yujzawna al-ghurfata bima sabaru wa yulakkawna fiha tahiyatan wa salaman, Allah ka sanya mu cikin wadanda za a tarbe su ta hanyar gaisuwa da kuma sallama a gidan aljanna. Khalidina fiha, ubangiji ya ce kul ma ya abu khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta. Wannan hali ma'ana hala kaunihim khalidina fiha, alhalin suna masu kasancewa masu dawwama fiha a cikin ta, ita aljannas. Hasunat mustaqarran wa muqama, ita aljanna fa tayi dadi a ce ta zamto mazauna ko matabbata. Duk wanda mutum ya shiga aljanna, to ai shi wahala ta kare masa. Ya zo a cikin hadisi wanda Imam Ahmad ya fitar da shi cikin Musnad, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi Ahmad, ba a cikin hadisi ba, Abdullahi dan Ahmad ibn Hanbal, mana dan Imam Ahmad kenan, sai ya tambayi mahaifin shi yace mata yastarihal mu'min ya abati, wai mummuni yaushe zai huta da ya baba? Yau sallah, gobe azumi, jibi wannan sadaka, can wancan, wai yaushe mummuni zai huta ne ya kai baba? Sai yace tadri mata yastarihal mu'min ya bunayya, ka san yaushe mummuni zai huta ya kai dana? Yace shine tambayar da na ma baba. Yace farkon lokacin da mummuni kafa shi ta dama
ya daura ta a shimfidar dausayin gidan aljanna haka ma'ana ga kofar aljanna kafaka da ta shiga guda daya yace gaba ɗaya zaka ji system din jikinka ya canza kai da wahala makamanta ta kawai kana daukan ɗayar ka shiga kuma duk wani abu da ake ce mai wahala har abada kun rabu ba za ka kara ganin shi ba wahala ka riga ka baro ta baya duk wanda ya shiga aljanna haka shikenan shi ya tsallake kawai ya hai Allah ka tsallakar da mu Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su shige in za mu shiga mai tsalle da kafa biyu mu fada khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqaman qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum kace da su ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum ubangiji subhanahu wataala ba ruwan shi da ku bai damu da ku ba in ba dan addu'ar da kuke ba in ba dan bauta masa da kuke ba ba abin da ya shafe shi da ku ba ku da wani aiki da kuke mai ya kawo ku ya jarabce ku ne amma ba wai kuna ciyar da Allah ne kuna wadatar da shi kuna magance mai wani yaki da za a kawo mai hari ne ko wani abu ba abin da kuke da haka bai da bukatar ku in ba dan wannan ibadar da yace ku zo ku yi ba shi ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadzabtum ka fadan musu su mutan makkan da ake musu wahayi ake musu wa'azi haqiqa kun karyata wahayi da aka saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun karyata muku imani da shi ba kun ce asatirul awwalina katabaha fahiyatum la alaihi bukratan wa asila kun ce mali hadha ar-rasul kun fadi duk abin da kuke fadi da aka kadzabtum Allah yace fasawfa yakunu lizama ay fasawfa yakunu al'azam azab mulaziman lakum da sannu azaba gidan lahira za ta lizumce ku ku da ita za a zama abokanan juna tunda dai kun karyata abinda muka biya daidai Allah ka ba mu lada inda muka kuskure Allah ka yafe mana sura ta kare sai kuma suratu shu'ara a sati na gaban Allah ya kai mu rai da lafiya abinda muka biya daidai Allah ka ba mu lada inda muka kuskure Allah ka yafe mana akwai mallam Abdul Hamid wanda muna karatu da shi kullun a nan an ce ya sanar da ni cewa wan dan uwan mahaifinsa ya rasu muna addu'a Allah ya ji kanshi Allah ya rahamshe shi Allah ya sa ya huta Allah ya sanya aljanna ta zanto makoma gare shi da sauran ƴan uwa musulmi na kusa da na nisa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya mallam yace to kafin magana tambayoyi ga wani bayani albishir gare mu gaba daya idan Allah ya kai mu gobe asabar nayi magana cewa za mu fara karatu ranar asabar da lahadi aikin da sai karewa yake Allah ya karba aikin da muke Allah ya karbi wannan aikin da muke muna jin takeici irin takeicin da ƴan uwan mu ba sa ji mana yanzu mun ba mu da kuɗi ba wani wanda yake tausayin mu yace ka mallam bai da kuɗi ya kamata a tunano hanyoyin da zai samu kuɗi amma mu muna takeicin wasu ba su iya karatun Qur'ani ba abin na damu to muna so su iya yanzu muna so su ba mu aran lokaci su zo za a koya musu ya ake karanta Qur'ani duk wanda kaga karatun Qur'ani ya girma bai yana bashi wahala matsalar shi daya ce kakka kara daga nan ka tsaya nan bai iya hada baki bane alifun da ba'un a ba as is us abinda bai iya hada baki na rubutu ba huruful hijaiya su ne matsalar shi duran da ya zauna aka koya mai kaga yanda ake rubutun larabci an ka hada wannan da wannan zai bada qul wannan zai bada qila wannan zai bada qala wannan zai bada lam wannan zai bada law in ya iya wannan mallam in ya bude qur'ani ya zanto zai iya biyawa matsalar shi ta tafi to insha Allah gobe zamu fara wannan karatun anan zamu fara karfe 6 idan 6 da rabi ta yi zuwa da 45 zamu dakata saboda muna karatu da wasu bayan Allah a can unguwan bayan magarba immediately a sauraron ranaku zan ji kuma in saurare su daka zan iya bada minti 45 cikakku insha Allah daka gobe zamu fara masallaci ya mana alƙawari gobe din nan ya tanaji allo ya tanaji maka da abu irin nawa da yake ni ban da wayo sosai sai na ce a siyo le ta tafi a raba kyauta na rubutu da pencil ya kace a gatan yayi yawa kuma daka duk wanda ke sha'awa ya zo da littafin rubutu da pencil ban san biro wai kun san me yasa ake rubutu da pencil ai ko saboda me ne ko kuma amsa da nake so yayin siyama
Pensir. Yaro a makaranta karamin yaro shike amfani da pensir. Lokacin da yaro bai balaga ba yake koyon ilimi. Bai balaga ba a rayuwar shi in yayi kuskure zai iya gyarawa. Amma kai babba da kake rubutu da biro ka sani in kai kuskure bai goguwa. Sai dai ka dan daura wani abu ka danne. Ya jagwalgwala wajen. Da haka an kai yaro ne da kayi kuskure sai ka sa kilina ka kakkaba wajen za a ga ba komai sai ka gyara amma babba in yayi kuskure yawanci bai gyaruwa sai dai kai a gungura rayuwa dai ku kula da kyau da haka shine hikimar da haka zamu fara da pensir mu bi tsarin yanda karatun yake ba zan iya kayyadance mutum kaza su zo ba tunda abu ne wanda yake open amma duk wanda ke da niyya da gaske yake yi insha Allah gobe karfe 6 daidai zamu fara kuma a cikin nan masallacin insha Allah da haka abinda mutum yake bukata kowa ya zo da littafin rubutu da pensir kai su ne abinda za a bukata nake gani sai kuma abinda mutum zai dada doriya akan ka shine niyya kowa ya inganta niyya kowa ya inganta niyya inda gaske ka zo koya ne zaka iya an bar labarin wani nan kasu ya zo lokacin da aka yi karatu a shekarar farko da ya samu admission Islamic studies zai ya zo ya yi digiri bai haddace Qur'ani ba bai iya hada baki ba ran da ya shiga da aka yi karatu ya hada hannu haka karatu ake bai gane komai abin ya firgita shi da ya fito aji da malamin ya fita kawai sai ya fashe da kuka wai da kudin shi ya biya ya siyo ya shigo nan wajen to me zai yi anan ya dinga kuka malaman nan sai da wasu suka aka kira su suka zo sai suka tausaya masa labarin da ake ban yanzu ya gama digiri ya daura masters in yana larabci zaka ce kasa waje ya karatu saboda ya sa zai yi kuma malaman suka gano wannan da gaske yake ya zo karatu ne to bari a taimake shi to mu dai a shirye miki waɗanda a shirye suke kuma su ma shikenan Allah ya kai mu da rai da lafiya kuma kamar yanda tsarin yake ko an yi ruwa za mu yi karatu insha Allah abinda muke so shine mun je lahira mu sha ruwa sosai kasimi ne an kana da shi ka zo da shi amma ai kusan kowa ya iya kawai dai za mu dan wanke kwakwalwa ne an mutum yana da kudi ya siya shi ma bagadadi bagadadi sunan shi ko a ya hakuri mana ai to na asalin nake magana Al-Qa'idatul Baghdadiyya. Malam biyar guda ɗaya ta isa ko? Magana kake so ka yi alaji. Na'am. Wannan amma ba a ci. Ta ce idan wani wani suna ne da fi ya yi inganta a cikin na magariba ko na kishiya ko kafin baya magariba. Eh. Duk ya inganta. Mutumin da ya shigo masallaci kafin sallar magariba ya halatta yi sallar raka'a biyu tahiyyatul masjid wannan sunna ce mutumin da yana cikin masallaci sai iska ta fita a jikin shi ko ya ji fitsari ya je ya gyaro alwala shi sai ya yi alwala sai ya dawo cikin masallaci akwai sunnar da ke kan shi ita ce sunnatul wudu wanda Abu Imam al-Bukhari ne ya fitar da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Huraira yace wai me kake aikatawa naji ko da yaushe neman farki ga na aljanna sai in ji karan takalminka a gabana Abu Hurairah ya shiru yace ni dai abu ɗaya da na san ina yi wanda na san sauran sahabbai ba sa yi duk sanda wani dalili yasa alwalata ta warware sai na je na sa ko alwalata ke yanke kuma da nayi alwalan sai nayi raka'a zala ce ina kyautata zamanin shi ne wa alaikum salam Bilal ba Abu Hurairah ba Bilal masha Allah barakallahu fiku Bilal kwarai kuwa Bilal wanda a hadisin manzo Allah yana magana yake cewa ake cewa Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani shi wannan hadisin yayi wani iri Bilal a gaban Annabi aljanna kuma a aljanna ko wani wanda ke gaban Annabi ne sai aka ce a ba haka ake nufi ba abinda yasa manzo Allah ya ganshi a gaban shi yake cewa ya ji karan takalma a gaba a nan duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin rayuwar shi me aikin Bilal in manzo Allah yana tafiya akan dabba shike rike igiyar dabbas yana gaba kenan
annabi na kan dabbas to yanzu waye ke da daraja ko falala na ƙasa din ko na sama to amma wa ke gaba sai yasa ya zama yafi daraja dan tsaya sai bayan sallar magariba kuma akwai raka'a biyu da ake tana cikin sunanul rawatib sunanul rawatib dama guda raka'a nawa ne alhamdulillah kun ma san su ba he mun abin shikenan sai meni bacci abiyosu wai abiyosu ci gaba babu laifi wani mutum ya kwanta tsakanin magariba da isha abinda manzo Allah ya faɗi ƙarare ya hani akan shi bacci shine bacci saka bayan sallar la'asar manzo Allah ya ce kada mutum ya dinga kwanciya bayan sallar la'asar bacci ko a gida zaka ga ana cewa babu kyau bacci bayan sallar la'asar sannan kuma bacci bayan sallar asubahi akwai waɗanda su ma sun ce babu kyau yana gadarwa da bawa talauci sai fa bawan da ya kwana yana bauta ga Allah ko kuma al'ada shi yana ibada cikin dare da yayi sallar asubahi sai ya kwanta ga satan ansa ga wanda Allah ya bashi iko ko dama na yaje aikin hajji in komai ya watsake lokacin da ka je aikin hajji kai iya kokarin ka ka gani mutum zai je kwana a hotel ai ko eh baccin shi ya shiga hotel dama bai saba kwanciya a irin gadan ba ko AC ko wani abu dai ya rikice wannan baccin da kake yi ba abin da ya kai ka ba kenan bawan Allah kana wannan miliyan 1 da ka kashe ko wannan baccin da kake asara kake me yafi dacewa kai kaga aka ce sallar magariba ta matso duk wani abincinka da me je ka neme shi ka ci amma ba za ka ma zuwa Allah duk ba matsala bayan sallar isha ka fito ka nemi abinci ka ci ka je kai fitsarinka kai alwalaka lafiyayya an ka shiga wajen nan kar ka fito sai an yi sallar asuba duk wata ibada da ka iya kai ta yi ka karanta qur'ani an kai dawafi kana ta kallon ka'aba kana karatun qur'ani kana kallanta kar ka bari ka bar wajen nan da daddaren nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daddaren duniya Allah yana saukowa ko to a tunaninka in yana saukowa misali gefen Najeriya za a fi an fitowa koko wurin na ya fi ko ina daraja ba kuma na keɓance in ce misali ubangiji a wajen yake bai nan ba Allah la ba haka nake nufi ba amma dai darajar wajen ka sani tana da yawa kuma in ka je ka sa ido da kyau in dare ya yi an ce rahama tana sauka in Allah ya soka da rahama za ka ga rahamar gata nan tana sauka da idan kamala da Allah wanda ya je ya jaraba ya yi ta kallon ka'aba da haka in dare ya yi ka je ka yi ibada ka a wajen wallahi ko abokanai Allah ya haɗa ka da su wai suke komawa bayan sallar isha gida kar ka biye musu me ka je yi garin nan bacci ibada ka je yi ka raya da ranka ɗan asuba ta yi aka gama asubahi ka taho gida da hankali kana ɗan gyangyaɗi nemi wani shayi a gefe ko wani abu ka siya ka ci kana zuwa gida ka yi wankanka ka ci abinci kunna AC mallam ka yi ta bacci in azahar ta yi ka tashi ai bacci dai da ka yi shi ka ci gaba da harkoki kwanaki ne gare ka irgagu kana baro garin nan za ka yi ta mafarkin wurin mallam Allah ya sauke me hakuri haka saboda mutane da lokaci ita tambayoyi ba sa karewa ko ka ce ba suna da yawa biya to biya dan Allah ya yi hakuri ya ce in ya ji wa'azi jikin shi sai ya sanyi in ya tuna laifukansa sai ya tuba sai kuma ya sake yin laifin manzo Allah ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu duk wanda yake tuba in yayi saban Allah in dai har abinda ba a so shine mutum ya daina tuba amma madama zai yi laifin ya tuba Allah yana karba muddin zaka yi istighfari wallahi sai Allah ya karba an arwaito cikin magabata akwai wani wanda yayi da'a ga Allah shekara 40 yana biyayya ga Allah kawai sai zamewa ta zo masa sai kuma ya karkace sai ya ci gaba da saban Allah bayan ya shekara 40 sai da ya ƙara shekara 40 kuma yana ta saban Allah shekara 80 wataran sai ya dauki madubi sai ya kalli fuskar shi ya gage mu furfura kawai sai ya fashe da kuka sai ce wai to ni a haka ma in na tuba Allah ko zai karbi ya gama wannan kalaman da ya kwanta bacci sai wani ya zo mai a cikin bacci yake cewa Allah ya ce a sanar da kai a fa'atana 40 ka mana da'a tsawon shekaru 40 sai muka ma rahama
وعصيتنا أربعين كسابا من تقول شكرا أربعين أطعتنا أربعين فقربناك لو سنة كي لا أسمك تقصن تولكي لا أغا الله ميتك سوا باوا قصنج وعصيتنا فبعدناك لو سنة كجو يا كي سابو سي الله ميدك يبايكما أكتي الله ينشوى أتي ما مسالي إن رجعت إلينا رددناك an ka dawo ka tuba kuma za mu karbe ka kofa abu da take babu taubati maftuha kofa tuba abu da take haka mu tuba zuwa ga Allah wannan ba zai hana ya daina tuba ba akwai athari da aka samu wanda Imam al-Baihaqi ya fitar da shi cikin Shu'abul Iman yake cewa manzo Allah ya ce wannan bawan yayi laifi lokacin da ya saba wa Allah sai ya ce astaghfirullah ya tuba Allah ya ce na yafe ma sai ya saba wa Allah kuma a karo na biyu sai ya tuba kuma sai Allah ya ce na yafe ma sai ya sabawa Allah a karo na uku kuma sai Allah yake cewa alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhan bawa na ya san ya saba mu kuma ya san cewa yana da ubangiji shi dan gata ne yana da wanda ke gafarta zunubai falyamal abdi ma sha'a bawa na ya ci gaba da aikata abin da ya so madama zai roke ni gafara zan yafe mai muddin zai roki gafara in yayi Allah ya san ya hada ka da wani fitinannan abu shine shedan malam Allah ya san Allah ya san dace ai hakuri haka dan Allah mai salati ga annabi Allahumma salli ala Muhammad na'am insha Allah mai salati ga annabi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid an ce akwai mata masu juna biyu wacce ta haihu yanzu na magana da ake yi amma dan yago ba rai muna addu'a Allah ya ba su mafi alkhairin wannan abin da suka rasa Allah ya musanya musu da wanda ya fi shi alkhairi sannan ita uwar Allah ya ba ta lafiya shi kuma uban shi ma Allah ya ba shi hakurin rashi dukkanin mata da ke gidaje da asibitoci masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya waɗanda ba su yi aure ba Allah ka aurar da su masu aure Allah ka ba su abin riƙe auren da ka ba su ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير يوم أم مسلمي دو ودن دبا مسلمي بدك يهنو ودن سمتاني الله كبتدسو الله كبتدسو ودن نم بتنجون دا سكي دامو ودن قساتام الله كما غنشي منسو انزن بمني الله منا ما ستوبا غري كيابي منا ونكما جرباو واتي الله كباو مئيكون تنجرباو الله كزنجي منا ودن جرباو ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير سبحان ربنا رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.